Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu ne yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan bukata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan yadda za ki magance warin baki. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo Saka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da magani ingantacce yadda za ki magance warin baki. Dan kina goge haƙoranki sau biyu a rana zai yi haske. Idan kina goge haƙoranki sau biyu a rana zai yi haske kamar haka. Wannan makon mun kawo muku bayani ne yadda za ku lura da haƙoranku, wato cire dattin haƙori da kuma ƙarawa haƙori fari da kuma lafiya. Ana so ki riƙa wanke bakinki da man goge baki ko aswaki aƙalla sau biyu duk rana. Hakan zai sanya haƙoranki ya yi haske. Idan kina da dattin haƙori sai ki nemi man goge baki kamar ɗaya daga cikin waɗannan. Na ɗaya Colgate, na biyu Rembrandt, na uku 3D Crest, na huɗu Listerine, na biyar Aquafresh da kuma ma sauransu dai, Aquafresh da sauransu. Sannan kina goge haƙoranki da shi, za ki iya amfani da baƙar soda, baking soda wajen goge haƙoranki sau biyu a mako. Kaɗan ake so ki ringa ɗiba idan za ki yi amfani da sodar. Ba a son sodar yayi yawa sosai, kaɗan ake so a dinga amfani da shi. Sannan bayan haka ana buƙatar ki kuskure bakinki sosai bayan kin kammala amfani da sodar. Ko da dan kina da amfani da waɗannan sinadarai sai kuma ki dinga goge bakinki kamar yadda ya kamata. Ki rika amfani da kororon da ake shan juice ko lemun kwalba wajen shan juice ko lemun kwalba. Hakan zai ƙara wa haƙoranki fari da haske. Ya kamata ki rage yawan shan kofi da kuma shayin da ba haɗa da madara ba, sauran kayan haɗi da kuma sauran kayan haɗi ba, domin rashin yin hakan zai ƙara wa haƙoranki datti. Ki guji shan abu mai tsananin sanyi ko zafi, hakan zai taimaka miki wajen ƙara hasken haƙoranki. Ki guji yawaita shan abu mai siga domin kaucewa ruɓewar haƙori. Ki rika amfani da tsinken tsinken haƙori wanda idan kika gama cin abinci da shi, wanda ko kin ci nama ko kifi da sauransu. Rashin yin haka zai sanya sauran abinci ya taru ya matse matsin haƙoranki, wanda kuma zai iya janyo wa haƙoranki ruɓewa ko kuma ya yi duhu ko ya haifar miki da warin baki. Tabbas yana daga cikin burin ya mace, musamman 'yar kwalisa, wato a ce tana da fararen haƙora. So da dama rashin kula da yin brush akai-akai shine yake jawowa ga haƙoran mutum su yi yalo. To amma idan har kina kula da su 'yar uwa, to ba abin da zai sa haƙoranki su canza launi daga farare zuwa wata kalan daban. Ga kaɗan daga cikin abin da yake lalata mana haƙora: yawan shan kayan zaƙi da suka haɗa da sweet chocolate da rashin yin brush bayan shan drinks mai kala, misali kamar shan zoɓo, rashin wanke baki bayan cin abinci. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke jawo dakushewar haƙori. Amma 'yar uwa za ki iya bin hanya mafi sauƙi wajen magance hakan. Idan har haƙoranki sun kasance ba farare, ki ringa amfani da lemun tsami, amma in za yi amfani da lemun tsami a tabbatar bai da yawa sosai. Yadda za ki shine za ki yanka lemun tsami, ki matsa ruwan sai ki kuskure bakinki da shi. Za ki iya amfani da hannunki ki yi brush wajen cakuɗa haƙoran, amma lemun tsamin kai yawa, saboda da dama lemun tsami na zuwa kuma ya illata haƙori. Sai kuma amfani da aswaki, domin yana taka muhimmiyar rawa wajen ƙara hasken haƙori. Ga wanda ba shi da wadatar maclean zai iya amfani da gawayi ya daka shi, sai ya ɗan sa gishiri kaɗan ya wanke bakin, ya kuskure bakin da ruwa bayan ya ci abinci ko abin sha.
inda halin yin brush akalla sau 2 ko 3 a rana. Yin brush kafin kwanciya bacci. Ina fatan waɗannan abubuwan da muka zayyano muku za su taimaka wajen gyaran haƙoranmu. Jama'a a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida, taku ce.